Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa a cikin sabuwar tasharmu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaranmu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna Ɓatan Bakatanta, yayin da ni kuma Hauwa Muhammad Sani nake gabatar muku da shi. A yi sauraro lafiya. A baya mun tsaya inda nan take Alhaji Musa ya kumbura kai, ya kuma ɗaura fuska sannan ya ce, ina da irin wannan a jihohi aƙalla 7 a cikin wannan ƙasar wacce take Mambila ta fi sauran girma. A halin yanzu kalaman Ɗalha sun daɗe da ƙarewa, babu abin da yake iya furtawa sai kallo sai al'ajabi. Sai ya buɗe baki da haɗiye miyau da ajiyar zuciya. Haka Alhaji Musa ya ja su cikin ofis inda suka tarar da wani dandazo na mutane suna ta hada-hadar kuɗi da takardu. Bayan sun zauna a ofis sun sha lemo da madara mai sanyi sun ɗan huta, sai Alhaji Musa da Alhaji Ɗalha suka tuɓe manyan kayansu suka shiga wata ƙaramar mota mai buɗaɗɗen kai. Suka shiga cikin gonar domin baiwa ido abinci. Haka suka yi ne suna ziyartar sashe-sashe na gonar. Alhaji Ɗalha bai taɓa ganin harkar arziki mai girma wacce ya gani ba. Haka labarin ya kasance a washegari ma, amma wannan karon gidaje da kantuna da tafka-tafkan filaye aka ziyarta. Duk wurin da suka je sai kaga arzikin da ke ciki ya dama abin da suka baro a baya ya shanye. Gidaje benaye da gajeru cikin tafka-tafkan filaye, waɗansunsu an shiga waɗansu a rufe. Kantuna kuwa babu kalmar da za ta iya yin cikakken bayaninsu. Wannan al'amarin na dukiyar da Alhaji Musa ya jibge ya tayarwa da Ɗalha hankali, kuma ya yi matuƙar jefa shi cikin tsananin mamaki da tunani. Shin yaushe har Musa ya tara wannan dukiyar haka? Kodayake an ce Allah dare ɗaya yakan yi bature, amma dai wannan tarin dukiyar na Musa dole ya jijjiga kowa. Shi ko alaƙa mai ƙarfi ya ƙulla da wasu 'yan fashi da makami ko kuma 'yan neman maza ya zama. Kai wataƙila dukiyar wani gwamna ko wani minista ce yake riƙe masa. Allah dai shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Ko ma dai miye wannan ɗan tahalikin ya tara dukiya. Bayan sun gama zagayen wata rana akan hanyarsu ta dawowa gida, sai Alhaji Musa ya lura da cewa Ɗalha ya yi nisa haiƙan cikin tunani. Nan da nan jikinsa ya saƙa masa irin tunanin da Ɗalha ke yi. Sai ya kalli Ɗalha ya ce, na san tunanin da kake yi, kana tunanin ko na shiga harkar 419 ko fashi da makami ko luwaɗi. Idan haka kake tunani to baka canka ba. Magana a nan ita ce duk tarin dukiyar da na mallaka sakamako ne na jaruntata da juriya, ƙwazo, jajircewa, duƙufa da makamantansu. Sai ya yi shiru ya numfasa sannan ya ci gaba. Ɗan abin da ka gani daga abin da na mallaka bai kai ko kwatankwacin cikin moɗa daga randa ba. Da wannan magana ta Alhaji Musa ta gama ratsa Ɗalha sai ya ce, ni kan ka kulle ni ruf. Sai Alhaji Musa ya yi dariya ya ce, au, Hassan kwatanci kake bugawa? Duk al'amarin fa mai sauƙi ne, idan a shirye kake da ka bi umarni, babu abin da zai hana ka mallakar fiye da abin da na mallaka. Dole ne ka fito gadan-gadan domin neman duniya, neman da ya fi na lahira wahala. Da jin haka sai fuskar Ɗalha ta murtuke, idanuwansa suka kaɗa kamar gauta. Daga gani ya hasala, amma sai ya danna hasalar ya ce, ni ba baƙon nema ba ne, kuma ni ba baƙon wahala ba ne. Sai Alhaji Musa ya yi murmushi ya dafa kafaɗarsa ya ce, mai da wuƙar, ra'ayina ne in nusar da kai irin shirin da ya kamata ka yi. Ka san mai nema muƙamin kansila da mai neman na gwamna shirinsu ba zai zama ɗaya ba. Cikin wannan harkar da muke ƙoƙarin shiga, dole ne wasu lokutan mutum ya yi wasu abubuwa da ba sabon ba. Dole ne wani lokacin ka samu kanka kana yin abubuwa bambara-kwai. Wasu abubuwan ma kamar saɓo za ka gan su, amma dole ka yi su domin idan mutum ya ji tsoron abin da zai ci shi to ba zai samu abin da zai ci ba. Gari na wayewa kamar yadda Alhaji Musa da Alhaji Ɗalha suka saba haɗuwa su fita. Yau ma sun haɗu sun ɗunguma a cikin wata irin mota da Ɗalha bai taɓa ganin irinta ba, amma fitar yau ta sha bamban da sauran. Wannan karon gidajen abokai Musa ya kai Ɗalha ziyara.
dama Alhaji Musa tuni ya sanar da abokansa labarin Ɗalha. A wannan ranar gidaje uku suka ziyarta, amma duk gidan da suka isa idan Ɗalha ya kwatanta shi da na Alhaji Musa sai ya ga Alhaji Musa bai fi a ce masaukin baƙi ne ba. Duk gidan da suka isa sai ka ga an kawo kayan sha iri-iri na kwalba da na gwangwani, da na kwali da na leda, da masu ɓawo. Nama kuwa yanda ka san talo-talo zai yi kuka haka ake ɗoro shi a kan tire na alfarma. Kaji kuwa da 'yan shila da sabbi kamar ruwansu ake yi. Kai kifi idan aka kawo shi sai ka rantse da Allah mai rai ne, sai dai daga ka taɓa shi sai ya rushe saboda rasuwa. Abin dai sai wanda ya gani. Bayan ruwan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da ake yi musu sai ka ga masu gidajen suna nuna wa Ɗalha so da ƙauna tamkar su yi laya da shi. Idan suka zo tafiya kuma sai ka ga an yi masu kyauta ta alfarma da ban mamaki. Al'amura dai nan da nan suka taru suke dunƙule suka canja wa Ɗalha kai. Tun yana ƙidaya gidajen da suka ziyarta har ya daina, kuma tun yana lissafa irin kyaututtukan da ake yi masa har lissafi ya kuɓuce masa. Wata rana a kan hanyarsa ta dawowa gida daga wata ziyara, sai Ɗalha ya yi shiru yana ta tunanin abubuwan da idanuwansa suka nuna masa. Allah ya sa dai ba gamo na yi ba, ko dai mafarki nake yi. Idan ma dai mafarki ne, wannan mafarkin da daɗi yake. Kai wannan duniya da yawa take, wataƙila fa ni ma wata rana in zamo kamar waɗannan mutanen. Kai ina haka za ta yiwu, amma fa ga Allah duk wannan mai sauƙi ne. Amma to Allah ya sa dai ba mafarki nake yi ba. Duk tsayin wannan lokacin Alhaji Musa yana ta tuƙi kuma yana satar kallon yadda Ɗalha ya ruɗe. Can sai Ɗalha ya soma mintsinin jikinsa domin ya tabbatar ba mafarki yake yi ba. Wannan abin sai ya baiwa Alhaji Musa tsoro. Yaya dai Ɗalha, lafiya? Alhaji Musa ya tambaya a firgice. Sai Ɗalha ya ce, lafiya ƙalau, so nake in tabbatar ba mafarki nake yi ba. Abubuwa sun ɗaure min kai, na kasa fahimtar komai. Sai Alhaji Musa ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ce, kar ka damu za ka fahimta, amma da sauran lokaci. Kai dai ka ci gaba da bi da haƙuri. Ka san an ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Sai Ɗalha ya yi shiru yana jujjuya kai. Can a hankali kuma cikin shakku sai ya ce, to, shigo ba zurfi. Haka al'amura suka kasance har wani ɗan lokaci. Musa da Ɗalha na ziyartar juna. Wani lokacin su ziyarci abokan Alhaji Musa, wani lokacin kuma su ziyarci gidaje ko gonaki ko kantunansa. Rabi kuma abubuwa sai daɗa shige mata duhu suke yi. Ta kasa gane kan mijinta bare gindinsa. Baya barci sosai, baya cin abinci kamar yadda ya saba, baya raha da kowa. Gashi ya kasance cikin tunani kullum, abin da babu daɗin gani ko faɗi. Ana cikin wannan halin ne wata rana da daddare haka kwatsam sai ga Alhaji Musa da biyu daga cikin abokan da yakan kai Ɗalha gidajensu sun iso gidan Ɗalha. Waɗannan mutanen biyu sai suka jira a cikin mota yayin da Alhaji Musa ya ƙarasa cikin falo. Yana isa falon ya tarar da Ɗalha cikin jallabiya da gajeren wando babu hula yana gyangyaɗi a kan doguwar kujera. Can a gaban talabijin kuwa Rabi ce zaune a kan dadduma tana kallon wani fim ɗin Hausa mai suna Mai Laya. Ganin Alhaji Musa ke da wuya sai Alhaji Ɗalha ya miƙe tsaye cikin mamaki ya ce, a Alhaji Musa cikin daren nan? Ina fatan lafiya, zauna mana. Sai Alhaji Musa ya ce, lafiya ƙalau, ba zama na zo yi ba. Akwai wurin da za mu tafi, shirya da wuri mu tafi. Ba ni kaɗai ba ne, sai ya duba Hajiya Rabi ya ce, Hajiya ki yi haƙuri, za mu ɗauki aron Ɗalha na ɗan wani lokaci, za mu dawo miki da shi ba da daɗewa ba. Kafin ya fita sai idonsa ya kalla ya ga fim ɗin da Rabi ke kallo, sai ya dubi fim ɗin na wasu ya kalli fim ɗin na wasu daƙiƙoƙi sannan ya ce, ai fim ɗin Mai Laya ne wannan. Sai Rabi ta ce, sai ya girgiza kai ya ce, 'yan siyasa sun nuna rashin tausayi cikin wannan fim ɗin. Sai ya ja ƙofa ya fita, shi kuwa Ɗalha ya nausa cikin gida cikin hanzari domin ya shirya ya fito. Da Ɗalha ya kammala shiri sai ya fito filin gidan inda ya tarar Alhaji Musa da abokansa har sun juya kan motar yana kallon ƙofar gida. Suna jira. Daga shigarsa motar sai Ɗalha ya gane mutane biyun. Sai ya ce, salamu alaikum, Alhaji Madaki, Alhaji Ɗan Marka, yau ku ne a gidana?
gashi ko ruwa ba ku sha ba. Sai Alhaji Madaki ya ce a'a mun gode, dole mu hanzarta domin ana jiran mu. Wata rana ma sha ruwan, har abinci ma ci, in ji Alhaji ɗan Marka. A halin yanzu Alhaji Musa ya daɗe da hawa kan titi yana baiwa mota wuta kafin wasan nan sai ga su a wajen gari. Tun suna haɗuwa da motoci akai-akai har suka koma ganin su jifa-jifa. Kowa ya yi shiru, komai ya yi shiru, sai ƙarar taya kawai kake ji. Bala kuwa ya ce me zai yi idan ba tunani ba. Allah dai ya sa ba mayanka za su kai ni ba. Amma da yanka ni za su yi da Alhaji Musa bai yarda Rabi ta gan shi ba. Ko dai wani ramin ɗiban gwal za su kai ni. Ko wata rijiyar mai ce da su ladabina ya kai ni matsayin da za su nuna min ita. To wannan al'amari na da ban ta'ajibi. To idan ma mutuwa ce ai gwanda ita da tabbata cikin kwata. Can sai ya kasa jurewa sai ya ce don Allah jama'a zan ɗan yi ƙauyanci. Na Allah ina muka dosa ne, domin na ga mun bar gari tuntuni amma babu alamar tsayawa. Nan take Alhaji Musa ya amsa masa da cewa neman duniya. Da jin haka sai hankalin Ɗalha ya daɗa dugunzuma, idanuwansa suka kaɗa suka yi ja kamar gauta. Sai ya matso bakin kujerar mota a hankali kamar wanda ya tsuguna. Ba ya iya furta ko ƙala saboda tsoro, sai idanuwansa ne kawai ke kai mari hagu su dawo da gwauro dama. Halin da Ɗalha ya kasance a ciki kenan, gashi tafiya har yanzu bata ƙare ba, ga tsananin duhun daji kuma ba a jin sautin komai sai ƙarar taya. A sannu sai Ɗalha ya faɗa duniyar tunani. Ni na janyo wa kaina. Ina cikin zaman lafiya cikin rufin asiri daidai gwargwado, sai muguwar zuciya ta kai ni ta baro. Dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Wannan fa shine babu addini babu adila. Jifan gafiyar baidi kenan. Ana cikin wannan halin ne bayan an yi wani hawa an gangare sai Alhaji Musa ya saki hanya ya shige daji. Nan take cikin Ɗalha ya kaɗa ya yi ƙugi kuma ragowar nutsuwar da ke jikinsa ta fice. Sai ya saduda ya zura wa sarautar Allah ido. Bayan sun yi tafiyar ƙasa ta ɗan wani lokaci sai ga su a ƙofar shiga wani gidan gona. Gidan gona a kewaye yake da wani dogon garu daga nesa kamar gidan maza. Ƙofar gidan ƙatuwa ce mai tudun gaske kamar ƙofar fada. Babu kowa a ƙofar gidan sai ka ce ƙofar kushewa. Amma motar tana da dosowa sai ƙofar ta buɗe. Musa ya tuƙa suka shige ciki. Gidan gonar ƙaton gaske ne. Ɓangoyensa sun tafi iya ganinka. Daga ganin wuraren da fitilar mota ta haska ka san an yi shekara da shekaru ba a noma a gurin ba. Wannan hali da aka shiga ya sa hankalin Ɗalha ya kai iyakar dugunzuma. Bayan sun ci kamar kimanin mil 10 tsakaninsu da ƙofa sai Ɗalha ya soma hango alamar haske. A sannu sai ga mota a bakin wani ƙaton gida. Gidan gajere ne kuma ba shi da fenti. Ƙwan lantarki ɗaya ne jal a ƙofar shiga gidan. Amma motoci na gani na faɗa sun fi 50 a jere a ƙofar gidan. Zuciyar Ɗalha sai ka zaci wani ƙaramin inji aka kunna ciki. Sai ya ce a zuciyarsa ta faru ta ƙare an yi wa mai dami ɗaya sata. A nan Alhaji Musa ya kurɗa ya samu wuri ɗaya ya ajiye tasa motar. Bayan ya kammala tsayawa ya kashe injin motar sai ya kalli Ɗalha ya ce, yaya gajiya Ɗalha, mun iso sai a fito. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.